Gidauniyar mawaƙa ce, gidauniyar mawaƙa gaida ku. Allahu kai na saka a farko, mai bani kullum rabbana. Gidauniya yau zana wake, ka bani iko hazabana. Alhamdulillah, lokaci yayi jama'a. Zambawi barka da zuwa, barka da shigowa. Ka ƙara shigowa kai mana sallama. To alhamdulillahi, da farko dai zan fara da sunana, ainihin sunana Aliyu Yahaya. An kira ni da sunaye daban-daban bayan sunan yanka, daga ciki kaɗan ne daga ciki an kira ni da AY. Shikenan dai yanzu dai ana dai kirana da Aljambawi sakamakon sunan garina Jambil, kuma na yi karatu a makaranta ce wanda ake iya ƙoƙari dai na larabci, Haya Islam. To kowa dai yana saka sunaye nashi ya hada da garinsa, wani Alkanawi, wani Algombawi, wani da dai da sauransu. To ni kuma sai na hada nawa Aljambawi. Aljambawi yana nufin Aliyu dan Jambil ko kuma mutumin Jambil, shine Aljambawi a takaice. So ni dan garin Gombe ne dai yanzu, amma dai ni haifafen Bauchi ne, yankin Tafawa Balewa, garin Jambil. Amma dai yanzu ni mazaunin Gombe ne, hasali ma zan iya cewa ni dan Gombe ne kawai, tunda komai nawa yana Gombe, kuma ina anguwar Bomala bypass. Zawuyar mu kuma tana kasuwan mata Joro a bada layin mai anguwa, insha Allah. Menene ya ja ra'ayinka ka fara waƙa? Me ya baka sha'awa ka fara? Kuma ya aka yi ka fara? Ka ɗan bamu tarihin yadda aka yi ka fara, da yadda aka yi da ka fara zuwa studio. To alhamdulillahi, ni dai abin da ya fara sani waka, ko da shike ma in ce ni na taso ne da wannan ra'ayin, saboda a gidanmu mun taso gidan haya ne, akwai sha'irai da yawa. Muna islamiyya lokacin muna a Jijjiga, tudu dan Fantami. Muna da wata yar uwa tana harkan kasidu haka. To ni tun wannan lokacin, tun ma dai ban da dai wayo, mukan ji kasidu har ma muwa muna iya kokari muna yi, har ya zamana mun girma, mun taso da soyayyar abun a ranmu, kuma muna yin kasidu har ya kai gama muna yi wa makaranta kasida, ta je wajen maulidai, wajen zagaye ana yin wannan kasidun a baki. To har ya zamana wani rana 2011, ni da wani abokina da na da shi a makarantar ATC High Islam, shi ma yana da wannan ra'ayin. To shine sanadiyan fara zuwa na studio. Wani rana kawai ya dauke ni ya ce to bari ya kai mu je mu studio, an buga kiɗa mu je mu yi. To dai a takaice abin da ya fara janawo harkan waka kenan. Da farko dai na fara da wakar kasidu, daga ƙarshe kuma muka koma wakar soyayya, siyasa da wakar aure da dai sauransu a takaice. Gaskiya ne, wato baƙon namu babban sha'iri ne, kuma sannan babban mawaƙi ne gaskiya. Masha Allah, to Allah ya ƙara basira. To shin wani salo kake bi kake waƙanka? Ka san shi waƙa kala-kala ne, akwai hip hop, R&B, menene, nanaye da sauransu, duk dai ga su nan kala-kala. Wani salo kake bi kake waƙoƙinka? To a takaice dai zan iya cewa ni babu salon da ba na yi, amma dai wanda dai ban cika yi ba shine R&B, shine wanda ban cika yi ba, amma dai gaskiya ina yi. Don idan dai har zan yi miki R&B yanzu,
zaki ɗauka cewa wani shege ne, amma dai kawai dai ni ban cika da yi ba, amma dai na fi yin su nanayen freestyle kamar dai yadda kuke cewa nanaye to freestyle ne. I'm double sorry in kuka ce nanayen nan he su mawaƙan he muga kaman ana zagin mu ne, ana ce mana yan nanaye, kuma kin ga abin da aka ce yan nanaye to kuma ya da abin rangwada kenan mata kenan. I'm so To wace waƙa ka fara yi a rayuwarka, ko in ce ƙasida, tunda ka ce ƙasida ce wacce ka fara. To wace ƙasida ce ka fara, za ka faɗa mana sunanta sannan kuma za ka rera mana ita kaɗan kafin ka turo kuma. gaskiya kasida kan zan ce rabona da ita wallahi ta kwana biyu, sabida wanda muka yi abun da shi kadai ne yake da ita, yana garin Kano yanzu haka, tun ya zo shi kwanaki, da ya zo shi jama'a suka yi masa yawa, duk wanda aka gaya masa cewa kalifan yabo ya zo sai kiga ana tururuwan zuwa ana zuwa gurin shi. To ni kuma ban da lokaci, dole dai ya taso ya zo shi gurina, da shi da mutanen nasa gaba ɗaya suka taso suka taho. To amma dai akwai dai wata wanda na yi kusa da ita insha Allahu. Wacce ta farko zan iya tuna amshinta, ya manzo rasulu yarjejje, amsa min yabon da na yi ma, ya manzo ka karɓi begena ya mujittaba. Kasidar mai ɗan goce hakan nan insha Allah. To masha Allah, za ka turo mana dai ɗaya daga cikin ƙasidun naka kamar yadda na faɗa maka, ko waccan wacce ka ce ta kusa da shi ɗin, ko kuma wani dai haka ka ɗan turo kafin mu ci gaba, saboda na san masu sauraro da ni kaina na matsu in ji wannan muryar naka ta fannin waƙe. Ina saurara. Sarkin dukkan sarki, ina roƙon ka da doki, ai mini domin ma'aiki, masoyi abun yabawa, habibullah mukhtari, ya rabbi salli ala mukhtari, kayo salati Allah adadin girman shi rasula, da darajar ka Allah da martabar ka jalla, kayo ga manzo nura dan aminatu al-mukhtari, ya rabbi salli ala mukhtari, kasa da alai sahabbai da tabi'ai da sharifai da shehunai da malamai da masoya da aminai, masoyan manzon Allah karimullah al-mukhtari, ya rabbi salli ala mukhtari. Wow, masha Allah. Mun ji ƙasida ta yi daɗi. To Allah ba mu da soyayya. Sai kuma tambaya ta gaba. Yanzu waƙoƙinka aƙalla sun kai guda nawa daga tsawon wannan shekarun zuwa yanzu? Gaskiya dai akalla yanzu ina ga da fara waka na zuwa yanzu ina da waƙoƙi between kasidu da waƙoƙi sama da 150. Duk da dai ban cika yi ba ne shi ya saka, amma da ina yi to da insha Allah da dai sun fi ma 250. Kawai dai na dai misalta muku ne a 150 din ma za su iya fin dai haka, amma dai gaskiya da ke kun san mawaka ba lallai bane a ce kowane waka da kai ko kuma kasida kana da shi. Daga cikin ma wasu waƙoƙin ma nakan yi ne ba sunana nake sakawa ba, sai in saka sunan wani, musamman waƙoƙin siyasa nakan sa sunan wani ne, shi sai ya je shi a sallame shi a matsayin shi ne yayi wannan waƙan. To ni duk wanda na mishi irin wannan waƙan bana ma ajiye ta. To hatta waƙar aure ma idan nayi ko kuma waƙar kasida nayi na ɗora mutum sunan shi, to wannan nakan bar masa ne kawai, saboda ba sunana bane a kai, to wannan tasa ce. To banda ma waɗannan ne aƙalla dai sun kai 150 a takaice kenan. Tambaya ta gaba kuma ita ce, shin wani ƙalubale ka fuskanta kafin ka fara waƙa da ma yanzu da kake cikinta? Wane irin ƙalubale kai facing, ko kuma wani abu da ya taɓa baka haushi ka ji a ranka kai
ina ma ban fara waƙa ba. To na fuskanci ƙalubale kala-kala kafin a ce waƙa ta zaunu a hannuna. Sakamakon mahaifiyata ba ta wannan layin, har ana ɗan samun matsala dai hakan nan. Ana hana ni ina yi, ana hana ni ina yi. Kai ma ya zamana idan ma na je na yi ba na kawo ta gida. Sai dai 'yan uwana su ji wai ɗin na yi, ba na sake ta. Ƙalubale kuma na biyu da na samu shine a wajen din na zauna yaron studio. Ni producer ne. Wanda ya koya min harkan studio da farko dai zan ce mutumin kirki ne, saboda shi bai da baƙin ciki don ya koya maka. Ni gaskiya bai min baƙin ciki ba wajen koya min harkan nan. Ko ma dai akwai son zuciya ko akwai son kai, ni dai ya horas da ni. Kuma ƙalubalen da na samu a studio shine zaman yunwa. Mun jure yunwa kan ba laifi. Tun da wata rana farkon buɗe studio mun iya kaiwa sati ban ba wanda ya zo shagon mu aiki. Ban mu yi aikin naira 5 ba kuma mun bi sati a studio. Haka za mu zo a ƙafa mu koma a ƙafa, kuma anguwan da nake wallahi akwai nisa. Tsakiyar gari studio yake, ni kuma ina dungun, ina farkon gari ma ta kudu. Ina bypass. Studio kuma yana har bayan Gombe Division. A ƙafa nake zuwa in koma ƙarfe 10 a ƙafa. In zo kuma in wuni da yunwa. Ƙarshe har lokaci ya fara sauyawa. A sati mukan yi aiki sau 1, sau 2, har ya zamana a sati, kai a yini ma yanzu haka mukan yi aiki 5, 6, 7, 10 a yanzu haka. To ƙalubale kuma na uku kuma da na fuskanta shine da na fara ɗaukakar waƙa. Bayan na fara ɗaukakuwa a waƙa, idan na yi aiki mai gidana yakan goge waƙoƙin da na yi masu kyau. Dun akwai wani album ɗin da ina ga har yanzu ba zan sake yin irinsu ba, sai dai kana gaba dai kana ƙara gaba. Na yi waƙoƙi guda 5, album ne na cire. Abun ya ba wa mutane mamaki yadda na zo na buga kiɗoɗin kuma na yi waƙar a lokacin. Kowa ya shigo sai ya yaba kiɗoɗin kuma sai ya yaba waƙoƙin. To har ya zamana lokacin na yi su kala-kala ne. Akwai freestyle, akwai waƙar R&B, akwai kuma akwai hip hop a cikinsu. Sannan kuma akwai waƙa wanda 'yar amshi da ni wanda muka yi da ita, wanda kuke kiranta normal na nanaye, wanda ka yi mace ta ɗauka maka ta maka baƙo. To akwai wannan waƙoƙi ne guda 5, guda 2 iri ɗaya, guda 3 kuma kowanne daban-daban. To wannan a taƙaice kenan. Da ƙarshe kuma na yi yawon studio, na zauna a studio sama da kala 5 a garin Gombe. Na zauna, to a taƙaice dai kenan. Amma dai na samu duk inda kuma na zauna, guri 2 ne inda ba a wahalar da ni ba, wanda ba zan yi aiki ba a goge ba. Don wani lokaci ma nakan yi aiki da mutane ba mu cire aikin ba, ba mu yi mixing ɗinsu ba aka cire, sai a zo a goge folder ma gaba ɗaya. Ƙarshe dai haka zan yi haƙuri da wannan studio na koma wani. To amma dai studio 2 alhamdulillah ina alfahari da wannan gurin har gobe. Sai kuma waƙar da kai ka fi so a cikin waƙoƙinka, bakandamiyarka kenan. Sai ka turo mana ita ma mu ji ta. Jini ne na yarda, na baki soyayya zo mu je gida.